to malam mutar ka ji da yadda kesin ya kasance, sannan kuma a gaskiya ni abin ya fi karfi na ne. Yalla boy, yanzu yin haka da aka yi mun adalci a ba da belin yaran nan ba tare da sani na ba? Malam mutar ban so in sanar da kai abin da ya faru ba, ni kaina abin ya bani mamaki. Kamar yadda na faɗa maka, abin ya fi ƙarfi na ne saboda umarni na samu daga sama. Commissioner of Police da kansa ya ce a ba da belin yaran nan, kuma ni kaina abin ya yi matuƙar bani mamaki yadda aka ce Commissioner of Police ne yake ba da umarnin da musallami yaran nan. Ban san wani irin gata suke da shi a gurinsa da har shi da kansa ya ba mu umarnin musallami yaran nan. Yalla bai Commissioner of Police ka ce ba? Sannan kuma kamar kai, ina gani kai ai baka da matsala saboda ɗazun ya kira ni a waya yake faɗa min cewar kai ka faɗi dukkanin asarar da kai tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. Idan ka haɗa jimillan za a biya ka, kuma yake cewa in baka haƙuri da abin da ya faru. Yalla bai kenan. Ne abin da yake ɗaure mini kai shine menene halakar Commissioner of Police da wannan ɗan ƙaramin kes ɗin da har yake ƙoƙarin bakin wa'annan yara. To ni dai ban sani ba, kamar yadda na faɗa maka, ni kaina ban san menene alakar Commissioner of Police da wannan kesa. Kai dai kawai shawarin da zan baka shine ka je ka karɓi kuɗaɗen saboda za su maka amfani. A'a yalla bai, ni daman na sa a kama yaran nan ba don in samu kuɗaɗe na ba. Burina shine a musu hukunci ko Allah zai sa su canja, masu halayya irin nasu kuma ya zamto darasi a gare su. Amma tun da maganar ta je gaban yallaɓoi kwamishina, gaskiya maganar ta fi ƙarfi na, saboda haka na bar magana. Ka bar magana kuma da wuta? Da ka je ka karba, ina gani zai taimaka. Na bar shi kawai ka ga tafi. To shi kenan. To malam Mutar, mun gode fa. Mun gode. Na gaba. Ya yi kyau, kun kyauta wa kanku, tunda wannan al'ada da kuka ɗauka da ita za ku saka mana. Wai dan Allah, me kuka nema ne a rayuwa kuka rasa? Na ce ku yi karatu, kun